tunda kaga ya kauya mutu wannan tafiya ta mu ba alamun nasara abin da zamu yi kawai mu koma gurin kai da mu sanar da shi halin da muke ci kawai ba mu gansu ba shine mafita a gare mu ba haka ba mu ma karshe mutuwa zamu yi tashi tafi ciki da ganin yarima ya samu lafiya abin bota ya ji rukun da muka yi mashi sai dai kuma ina kuma tunanin wani abu kamar me kina in har ba a ga yarinyan nan ba yarima fa zai iya komawa cikin halin da yake ni ma ba fata nake koma cikin halin ba yaya baka ko wannan ta haki wankai da dole wankai da dole ba na ba ni eh ba ni ba na ba ni mu bi da kakan mun nan mu bi kai mu kasi ranka mu ƙarya kuke yi
tunda na kuri kaman ga mun zan guru mun je duba wannan sanarwa shi sha sanarwa ki da kidan da kake ki a kidan da kake koma nan zo kai ka kula da ita zan je sai na dawo
so kenan in wannan kalma ni ba na son ta ba da zai baki ba rayuwar ku a hannun Allah take kuma shi ya halice mu shi ke kawo kiwo kuma shi ke kawo sauƙin kiwo ga amana ni a ranin ne zan baka da aiki eh ko irin magana ne wannan ga amana yara me kike nufi bana so kina irin wannan kalma ga amanan yara nan ba za su ga rayuwar su ba to kina nufin tafiya mutuwa ta zo duk mai wannan kalma abinda fa ake nufi da shi ke wa alaikum assalam dauna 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 sha sha ka tuku ta inna yau dawowa ta dawo da shi dawowa ke kai dani ban ki baba me zai ce dani eh me yake ce Laki ka abin kito to bari sai an jima bari sai an jima baba ko da ka kawo da ina da saurayi zai same ni wannan abun dai kamar wasa wasa ba da sani kuma shikenan na ce yarima ba zai aure ta ba amma yanzu na yadda ya aure ta ganin halin da yake ciki na yadda
wani maganar addinin mu ba daya ba.